Abokina, ina za ka je? Unguwa uku zan je. Ba da 300. 300? Sai ka ce za ka kai ni Maiduguri? To ba da 200. Mu je Allah kai mu lafiya. Yalla bai. Idan ba damuwa ina so zan yi fitsari. Kama ruwa. Ba matsala. Yalla bai. Idan muka ba hanyar can akwai gosulo, in ba matsala mu canza hanya. Ba matsala. Ja hanyar da kaga za ka yi bi ba matsala. Kai, Me gida kana kallo fa ka sa baki mana. kai, ba ka bayar ba? Rage ta. Wai, ka rage ta. Kai kuma je. Mu je. Kai, zo ka cire mana kwaɗon nan, kar mu gazance mu je mu ta jeli, zo. Cire mana! No. Kai kuma bura uba. Kai, uga? Rawu, ku bi shi mana.